إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون الله كجكن كلامو آمين يا الله الله كرحم شيشي آمين يا الله كهدا شد منزونا wanda ya ɗauki nauyin wannan ta'aziyya Maulana Sheikh Malam Zaki Sahna Sabana Sakfata dan girman Sayyidatuna Fadima ya Allah ka ji kan Sayyidi Ali Kalamul Faida gana dan girman Sayyidatuna Fadima ya Allah ka ji kan Sayyidi Ali Kalamul Faida gana القيوم إله الكل تبارا كي نكرا فرقا تأزير دنسارا كدا من حسك ربوتا الريرا كدا أجنا فدسر ري أتكن زنتينا تنجر من سيدتنا فاطمة يا الله فجقل سيدي القلم الفيدا غانا الله صلاتي كدا دوغا مجن حفصو سيد الساداتي معنا خير الناس علي دكان صحابي بونر إخلاصو الله دوليي أسك أسا واقينا تنجر من سيدتنا فاطمة يا الله فجقل سيدي القلم الفيدا غانا شيخ أبو العباس أبن داكي شيخو سي البغدادي جيك هاقم مسباهو دنزو كم برهام كمر أمبغ إيهو غيد أبن تفيا أحمد مسوينا تنجر من سيدتنا فاطمة يا الله فجقل سيدي القلم الفيدا غانا mai kashe kowa a cikin ƙudura mai iko wani zai shekara wani kwana ɗaya wani mako ba a guje maka ko kwa abu ya cikin loko yadda ka so haka za ka yi ya arrahmana تنجر من سيدتنا فاطمة ya Allah فجقل سيدي القلم الفيدا غانا kai ne kai Sayyidi Kalamu mutumin kirki sannan kai mai baiwa mai ban mamaki mai ban Allah da ma'aiki ne jan zaki bai hana ka karɓe mana shi ba masoyina تنجر من سيدتنا فاطمة ya Allah فجقل سيدي القلم الفيدا غانا Shehu Ali Kalamul Faida mai alkhairi mai nutsuwa mai haiba kuma ga annuri tabbas mun yi rashin jagora mai tsari lallai duniya ta san mun rasa maulana تنجر من سيدتنا فاطمة ya Allah فجقل سيدي القلم الفيدا غانا tafiya dai ta tafi maulana ya huta mutuwa ta shahada yayi dan ta inganta duka mutumin kirki ana yi mashi kwaɗayinta wayyo mutuwa ta yi mini duka mai ƙuna تنجر من سيدتنا فاطمة ya Allah فجقل سيدي القلم الفيدا غانا shi masoyin manzon Allah ne wallahi mai hidima ne sosai gun ahalullahi ga muridai kuwa shi ke tarbiyyar ruhi mu dai har yau ba mu bar san shi ba maulana تنجر من سيدتنا فاطمة ya Allah فجقل سيدي القلم الفيدا غانا kowa ya san Kalamu da aikin alkhairi kullum burin shi a so Sayyidil Abrari an
ya ji ganshi Ali na Aliyu nana. Dan girman sayyidatuna Fatima, Ya Allah ka ji kan sayyidi alƙalamin faida gana. Sayyidi alƙalamu ko zaginsa idan kai ba zai ce komai ba, balle ya yi jin kai. Komai ka faɗa mai zai ce daga ni har kai. Mu riƙe hidima da salati gun manzo na. Dan girman sayyidatuna Fatima, Ya Allah ka ji kan sayyidi alƙalamin faida gana. kashe kalamu akan hanyarsa cikin mota, bai ci ba bai sha musu ba a dan tsabar keta. Suka sa bindiga suka harbe shi mutsiyata. Allah ya la'ance ku aduwan maulana. Dan girman sayyidatuna Fatima, Ya Allah ka ji kan sayyidi alƙalamin faida gana. Kana ba zan dena ba a gare ka. Allah ya daɗa mani zafin ciwon sanka. Ko lahira ma Allah sani a damanka. Tare da shehi na malam zaki gana. Dan girman sayyidatuna Fatima, Ya Allah ka ji kan sayyidi alƙalamin faida gana. Nai ta'aziyya gun malam da masoyan shi, a musamman yayan malam mai sunan shi, ma'ana Aliyu wanda ya zama aminin shi. Yaya haƙurinmu na rashin kalamu na ana. Dan girman sayyidatuna Fatima, Ya Allah ka ji kan sayyidi alƙalamin faida gana. Tammat alhamdulillah zan sa aya. Ni ne Tijjani da nayi wannan marsiya. A Kano kwa ƙasa ta ita ce Najeriya. Allah ka amince ni ma in zo gana. Dan girman sayyidatuna Fatima, Ya Allah ka ji kan sayyidi alƙalamin faida gana. dan girman Sayyidatuna Fadima. Ya Allah, Ka ji kan Sayyidi Ali Qalamul Faida gana. dan girman sayyidatuna Fatima, Ya Allah ka ji kan sayyidi alƙalamin faida